Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, sannan a wannan tasha ta mai albarka Malmana Tech TV. So bidiyon mu na yau zan nuna wasu hanyoyi da za ku dinga siyan data kamar yadda kuka gani a title din bidiyon, hanyoyi guda 4 na siyan data 1 gig akan naira 200. So insha Allah zan nuna muku wayannan hanyoyi ba tare da bata lokaci ba. Amma kafin mu ce kai sai mu ja fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka ka taimaka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ka zaɓi yadda za ka rika samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, mu shiga cikin shirin kai sai. Da fari idan kana so ka sayi data mai arha, akalla data 1 gig akan naira 200 ko kuma 200 MB akan naira 50. So wannan abu ne mai sauki, kai sai zaka danna nan filin kira. So bayan ka shigo nan, daga nan sai ka danna star 131 ka saka star, sai ka danna 25, sai ka saka hash, sai ka danna calling. So bayan ka danna daga nan sai ka jira ya bude. So yana budewa daga nan za ku ga cewar gashi nan 200 MB za su siyar maka akan naira 200, sannan kuma 200 MB za su siyar maka akan naira 50. So kai sai mu kara koma baya, mu ce star 131 star 65 hash, shi ma sai ka danna. Wannan abubuwan muna nunawa ne na layin MTN, so su ne za su siyar maka da wayannan data. Ok, bayan ya bude layin farko za ku ga cewar 250 MB 3 days plan naira 100, sannan ga 1 gig weekly plan shi kuma naira 200, 4 gig kuma monthly plan 1000, ga kuma 2 gig shi ma weekly plan naira 500. So kaga nan zaka samu sauki, idan na 200 zaka siya kaga za su baka 1 gig, idan kuma na naira 100 zaka siya za su baka data 250. So abu na biyu kenan. Sai kuma hanya ta uku shi ma zaka kara zuwa nan da stick ka danna star 131 star, sai ka saka 100, sai ka danna hash, sai kuma ka danna filin kira. Ok, so bayan ya bude shi ma daga nan za ku kalli cewa gashi nan sun ce za su sayar maka da data 1 gig akan naira 200, sannan kuma tsawon SPN shi wata ɗaya ne. Wannan ma kaga yana da kyau, har na tsawon wata ɗaya, amma kuma naira 200 ne. Shi ma datan yana da kyau, idan dai baka cika yin abubuwa da yawa ba, kaga in ka sayi data kafin ka ƙara siya zaka daɗe. So hanya ta uku kenan. Sai kuma hanya ta 4, wanda kuma ita ce hanya ta ƙarshe. So hanya ta ƙarshe ita ce za ga mutane da dama suna amfani da wayoyinsu suna siyan normal data ba tare da kuma sun ankara ba da abubuwa da suke yi. Abin da yasa na faɗi haka, za ga wani iya WhatsApp kaɗai yake yi a kan wayarsa, so duk sanda ya tashi siyan data kuma zai sayi normal data ne. Wani kuma za ga samu iya Facebook yake yi, wani kuma iya WhatsApp da Facebook, wani TikTok kawai, wani YouTube, wani kuma ya haɗa abubuwan gaba ɗaya. So wannan wani dabara ne da za ka yi ta yadda za ka rika siyan data mai arha kuma kana yin abubuwa da za ka riga yi. Za ka duba ka gani me da me kake yi a social media. So idan dukansu kake yi, akwai plan ɗin da za ka shiga ka sayi data mai arha. Idan kuma kowanne ɗaɗɗaya kake yi, to kai sai shi ma za ka samu data mai arha, saɓanin yadda za ka sayi normal data sannan kuma ka zo ka ɗan yi abubuwa da za ka yi kuma ka ga datan ya ƙare, kasancewar ka sayi normal data ne ba special data irin na abun da kake yi ba. So kai tsaye za mu shiga mu nuna muku wannan ma. Kai tsaye za ka koma filin kira, kana koma sai ka danna star 131 hash, sai ka danna filin kira. So kai tsaye bayan ka tura zai kawo maka wannan zaɓin, sai ka zaɓi namba na 2 wato social bundle. So kana zaben social bundle sai ka tura. Yawa, to kamar yadda kuke gani gashi nan sun kawo wayannan duka data ne masu arha kuma social bundle ne. Idan iya WhatsApp kake yi sai ka zabi number 1, idan Facebook kake yi number 2, ga Instagram, ga TikTok, ga Ayoba, ga kuma in kuma gaba ɗaya kake yi all social bundles, shi ma sai ka zaba ga YouTube, ga su wayewa. So yanzu misali mu ce iya WhatsApp kadai zan yi, to kai sai zan zabi number 1 ne, sai na tura. To bayan na tura za ku ga cewa idan na kwana ɗaya nake son data naira 25 ne, za su yi min data 25 MB na kwana ɗaya kenan. Sannan kuma idan na sati ɗaya ne zan sayi data ne na naira 50, sannan kuma idan na wata ɗaya ne zan sayi data 150. So kai sai za ka ga kuma in ka sayi wannan datan lasting yake yi ba na wasa ba.
so bari mu koma baya. Yanzu misali in Facebook zaka siya ma haka, in Instagram ne, in kuma TikTok kake kai sai ka zaɓi number 4. Bayan ka zaɓi number 4 sai ka tura shi ma, so za ka ga cewar gashi nan naira 50 for 200 MB one day, sannan 350 MB 350 for 2 gig 7 days. So kai sai in zaka sayi datan TikTok na 350 za su baka 2 gig na tsawon sati ɗaya. So sai kuma mu koma bayan mu je social bundle, so all social, yawwa kai tsaye zaka zaɓi number 6. Number 6 idan kana yin abubuwan gaba ɗaya kuma kana son ka sayi data ka shiga ko ina, so kai tsaye daga layin farko number 1 zaka ga cewar 50 naira za su sayar maka da data 150 MB na tsawon kwana ɗaya kenan. Na sati ɗaya kuma 100 naira za su sayar maka da data na 350 shi kuma na sati ɗaya. Sai kuma na wata ɗaya 250 for 1 gig MB data shi kuma na wata ɗaya. So kaga idan ka sayi misali data naira 250 suka baka 1 gig all social bundle, zaka iya shiga ko ina da ina, kama daga Facebook, YouTube, TikTok da dai sauran gurare da ya kasance social media ne, to zaka iya shiga da wannan datan naka kuma za ta yi aiki. So in ka bi irin wa'annan dabarbarun za su rage maka shan data da kuma yawan siyan data akai-akai. Okay, wannan shine hanya na 4 kuma ita ce ta ƙarshe, sai kuma mun ƙara samun wasu sababbin hanya. Insha Allah idan ka ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku sababbin abubuwa. A nan ne bidiyon ya zo ƙarshe, da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ka manta idan wannan shine farkon zuwanka, ka taimaka ka danna min subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi wale da za ka rika samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗaura. Idan wannan bidiyon ya burge ka, taimaka ka danna masa alamar like. Nagode sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.